anan dai haka dai muna nan muna fuskantar dai rayuwa ba ni da kowa. Haka dai muna yawo ga cin zarafi dai na haka samari maza haka dai gashi nan muna ta yawo tukunna. Dai shikenan yau dai ruwan yanja kulla sai afkadina. Bibi shi mara yikena. Radiyo rubla layukana. Da so man kamji tuwanda ne. To dai tuwanda ne da. Alhamdulillah bana zuwa wani gida haka dai neman wani abu nayi sana'a haka nayi gashi ne ina yi dai ina samu ina ciyarwa to a wuni dai gaskiya ina samu kamar misali haka 4000 haka ina aje kamar 3000 haka muna kashe dai kamar naira 1000 haka